sa'i yayi. Ya Rabbana Allah sarki na domin ma'aiki ba dan ni ba, ka karɓi bakuncin mai faira malam Manir sa'i yayi. Ismika sarki jalla gwanina ya majibincin al'amurana, ni kai nake kaiwa kukana, ka yafa duk laifin mai faira na kuskure gangan in yayi. Ya Rabbana Allah sarki na domin ma'aiki ba dan ni ba, ka karɓi bakuncin mai faira malam Manir sa'i yayi. Sira aminci da ka karo ga wanda kowa ki hankoro, silarsa ce aka ban bakoro, ya zile jalalu gwanin tauraro, sa kabarinsa ciki yayi sanyi. Ya Rabbana Allah sarki na domin ma'aiki ba dan ni ba, ka karɓi bakuncin mai faira malam Manir sa'i yayi. Sannan kayo da sahabbai su ma da alihi da sharifai har ma da auliya mazajen fama da salihai mahaɗa duka su ma idan Allahu ka ce yayi. Ba dama ta kaɓa yaro bari babba ma, ko me mulki ko talakan ma, babu ruwanta da duk alfarma, in ruguyinta ya zo sai an yi. Ya Rabbana Allah sarki na domin ma'aiki ba dan ni ba, ka karɓi bakuncin mai faira malam Manir sa'i yayi. Lafiya a wuce ma aini, mai lafiyar ta bige ma aini, mai haƙuri ta kaɗe duk aini, ga malami da tilawa yayi, in ta diro masa sai juyayi. Ya Rabbana Allah sarki na domin ma'aiki ba dan ni ba, ka karɓi bakuncin mai faira malam Manir sa'i yayi. Mun yi rashi ba ɗan ƙarami ba, mun yi rashin Manir mai faira, mai haƙuri bai san wasa ba, wallahi halin Manir faira irinsa muke fata mu ga mun yi. Ga haƙuri gasa da zumunci, ga hidimar baƙi da karamci, alƙawari ya riƙa da mutunci, yayi magana ɗaya babu bambanci, ai haƙuri Manir kuma yayi. Ya Rabbana Allah sarki na domin ma'aiki ba dan ni ba, ka karɓi bakuncin mai faira malam Manir sa'i yayi. Aikinsa ne sallah da salati wajen manzan mu mahaifin fati, ga zikiri ga kyawun sauti, wajen begensa abin yayi saiti, a maulidi Manir in yayi. Ya Rabbana Allah sarki na domin ma'aiki ba dan ni ba, ka karɓi bakuncin mai faira malam Manir sa'i yayi. Malam Sirajo liman namu yayi masa sallah nan a gabanmu, ga mu a bayan samu ne
imamu ai juyayi ya same mu sai addu'a ku jini dai nayi. Kai an ga taro ba karami ba wurin da nazar mannar faira nan a garin ban saba gani ba yawan jama'a duka inda ka za ka ga da fifi duka anyi. Ya Rabbana Allah sarki na domin ma'aiki ba danni ba ka karɓo bakuncin mai faira malam mandar sa'i yayi. Ga ta'aziyya gun matansa da tarsashin sauran 'ya'yansa da 'yan uwan kusa har da na nesa da dukkanin sauran danginsa manar ashe kuma sa'i yayi. Ya Rabbana Allah sarki na domin ma'aiki ba danni ba ka karɓo bakuncin mai faira malam mandar sa'i yayi. Malam har ban manta ba Fatuhu Garba da shi na duba ga ta'aziyar mannar faira mi addu'a mi mumin saba Allah ji kansa ya sa mai sanyi. Gurbi shu'ara na ce kiwana da dukkanin sauran balamana mi haƙuri shi ne fatana sannan mu karfafa ƙaunar juna yin haka ne kuma shi na ga yayi. Ya Rabbana Allah sarki na domin ma'aiki ba danni ba ka karɓo bakuncin mai faira malam mandar sa'i yayi. Ga gaisuwar manir mai faira wurin mazaje manya da yara mai addu'a a gare shi matsira Allah ka kai rahamar ka ƙara ciki a kushewa daidai sanyi. Ya Rabbana Allah sarki na domin ma'aiki ba danni ba ka karɓo bakuncin mai faira malam mandar sa'i yayi. Musa Adam nan na takaita marsiyar gada na yi bitarta na yi ta ne kuma don a karanta ko da ga yara 'yan makaranta ai haƙuri laifi in na yi. Rabbana ka ji kansa da gafara mallir mai faira an tafi mutuwa ita ba ta shawara to bare a kira ta ta ɗan tsaya. Rabbana ka ji kansa da gafara mandir mai faira an tafi mutuwa ita ba ta shawara to bare a kira ta ta ɗan tsaya. In ina tuna ranar maulidi zuciyata na wasu zantuka to da mun zo za ya kira mu ne za ya ce ku taho kuma farraka shirya tebur ɗauro kyalluwa don shirin ya gade ya haskaka zai kira mu zo gun maulidi
sa a zo ba jiniya. Rabbana ka ji kansa da gafara, Mandir mai faira an tafi. Mutuwa ita ba ta shawara, to bare a kira ta ta ɗan tsaya. Rabbi Allah sarki kaliki taimake ni na tsaro marsiya. Da rashin wani babban sha'iri ya shige a sahu na mazanjiya. Yayyabo kuma ya yabi annabi shugabana khairul anbiya. Rabbana ka ji kansa da rahama, sannan ka tsare shi da hawiya. Yo dubu da dubu na salatika gun Muhammad abban sajida. Alihi da sahabbai na saka har da ma'ulama'u na jaddada. Shaihana Tijjani da Barhama har da Shehu Atiku da Zamfada. Sada Mandir faira a ciki ya shige a sahu na mazanjiya. Rabbana ka ji kansa da gafara, Mandir mai faira an tafi. Mutuwa ita ba ta shawara, to bare a kira ta ta ɗan tsaya. Bai da buri wanda ya cike ayyabo ga mahaifin Fatima. Hidima an sa ciki aikai ba kasala sai dai azzama. Baya baya idan ya gaza ai zai kira mu ya ce kuma ɗunguma. Gashi Mandir Maudu ta ci damar rashi na abokin tafiya. Maulidi ko ina muke shine zai kira. Maulidi na ma'aiki babu da dukkanin ku zo kuma hallara. Mu tsaya a ciki mi kai da kai dan akwai ulama da suke kira. Sun zamo mana tsani ko ina dan da su ne mu muka tafiya. Rabbana ka ji kansa da gafara, Mandir mai faira an tafi. Mutuwa ita ba ta shawara, to bare a kira ta ta ɗan tsaya. Har gidan rediyo sun gayyate dan yana da fasaha mun sani. Sun kira kuma ya amsa musu har shiri na sako faifan tini. Martaba FM ta Funtuwa har da Katsina kunji ya ce da ni. Yanzu Mandir faira babu shi, addu'a muka yi masa bai ɗaya. Shu'ara'u ɓangaren maulidi na tuna da shi. Shekarar bana to kuma babu shi
ba rako da akwai shi cikin kashi. Mandir faira ne na ce ai rashin ka gare ma akwai kishi. Ƙungiyar sha'ara'u tashar Fulani ce a yau ke yi maka marsiya. Rabbana ka ji kansa da gafara, Mandir mai faira an tafi. Mutuwa ita ba ta shawara, to bare a kira ta ta ɗan tsaya. To ta madabilla nan zan tsaya, marsiyar da na yi ta kuke jira. Kun ji Musa Adamu na ku neme tashar Fulani Maraba ne. Shi yake muku fatan nasara, ko ina kuke zai amsar kira. Sai Jamilu da ya yi hidima a kai, Rabbana ya raɗa masa ɗaukaka.